danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Kuma sai aka ce ku ne ku kai kuma a irin wannan wurin da mutane ba su san da ku a wannan wurin ba, shin ya kuka samu irin fasahan da kuke irin wannan abin? Abin da ya sa muka samu don tun lokaci da iyayenmu na da suna yi muna kallo, gashi yanzu kuma ba sa nan, shine kuma muna kokari yanda lokaci da suna yi muna koye da su, inda suna yi suka koya mana muna kusa da su kaman ba nan zamani, yaro yana can baba yana nan mama tana can yarinya tana nan, ba haka ne muka yi ba, mun bi yaran su iyayenmu kusa suka koya mana iri waɗannan kayaki, shine ya sa mu ma muka kama. So muka tashi kuma an sun je hakawa da su haka rami ne sai su zaba kasa mai kyau kamar wannan gashi nan, bari in doka gashi nan, sannan sun je sun haka shi sai su kawo, sai su mu kawo gida, ana kira da yare liyam, to haka ne muka sani mu ma haka muna kira liyam.